ƙarya na mahassada har gage na makaryata ba shi tasiri akan kasanni mai halin girma. Baban gida direban direbobi sanda shafa ma ka sha gaban mutane zaki in ka fito da wasarki. Za mu magano baban gida babban direba gwanin aiki. Waye ya ce da kai ba kai ba da ni in kira shi ba shi ba. Dodo uban dawa kake zaki taka a lafiya sarki. Ka sha gaban mutane zaki in ka fito da wasarki. Za mu magano baban gida babban direba gwanin aiki. Mai taimakon na kwance na zauna da nan har da wanda bai zo ba. Ga wani tambari na yi maka ba dan ganin idanu ba. Ka sha gaban mutane zaki in ka fito da wasarki. Za mu magano baban gida babban direba gwanin aiki. A farko kake mai rufe jama'a domin su daina shan rana. Rumfa ginshikin al'umma ko ba zan rufe azance ba. Doko tambara daidai mana a'a kaji mai yunwa. Ka roko wanda sunan Allah sannan kai salati jama'a mun shigo sahun girma. Nasa a hali na gidansa nasa har sahabbai nasa har ma safiya a gare sa har ni bazan cirewa ba. Ka sha gaban mutane zaki in ka fito da wasarki. Za mu magano baban gida babban direba gwanin aiki. Ku tsaya in gaida kwando na kaya in an cika ka badanna. Rigar kaya kake in an saka ai sun sa tunani na. Ga tubali na al'umma batunan ga sirrukan rana. Taka a lafiya jan zagi sai na sako kazance na. Ga giwa bakkar daji ga tilas uwar naki. Rana mai rabon aiki zani na gano baban gida babban direba gwanin kirki. Ka sha gaban mutane zaki in ka fito da wasarki. Za mu magano baban gida babban direba gwanin aiki. Kace sun buga da kai sun bar ka waye kira ka ba kai ba. Mai waka in kuma gefe ni in kira shi ba shi ba. Ka sha gaban mutane zaki in ka fito da wasarki. Za mu magano baban gida babban direba gwanin aiki. In ka iso suna zuwa in ka fice su komawa. In ka tsaya su zaunawa mai hannuwa na bayarwa. Mai baka je ka gaida uwar zuma in ya fito akan tashi sama. In yayi kasa dukannin al'umma kowa ya rinka kwantawa. Ba dan ganin ido ba duniya da an ga kwanciyar mai bai. Mai waka yi gadon bai tuka ba dan ganin idanu ba. Doka min kiɗi na maza maza shafa mu gaida dan girma. Mun so ku gane baban gida direba bai zamo da wasa ba. Sha gaban mutane zaki in ka fito da wasarki. Mun so ku gane baban gida direba bai zamo da wasa ba. A ganga doki ganga sai dai mai ganga ya doki gangar baban gida. A ganga doki ganga sai dai mai ganga ya doki gangar baban gida. A ganga doki ganga kai ganga ba idanu ba. Ba wai kafa ka ganga ba. Ba hannuwa ka ganga ba. Ba hanci ka ganga ba. Ya za ta yi aikin hannu ba dan ganin idanu ba. Ga baban gida nan ya zo mun samari har da yan mata. Jere an yi motoci duka ban san a wacce zai zo ba. A taro ya yi taro mun ga mutane ba iyaka ba. Ga bishiyar da ke nan tun fara ya dan taba da wasa ba. An gona usaina a gaida jangwar zo zaki mai halin yabawa. Wai toshi da manyan zantuka ba wai kurum na zance ba. Babban direba a gaida barde gaida zaki ba na wasa ba. Taka a san kirjin zaki ban ga mai tabawa ba. A taka a gaba taka ba ai mata ku dautura me yafi. Sannan ku dauta bare ku yi daga sannan ku ce kiɗin nan yayi. A gaishe ka mai mutane ya ga wata mai haske al'umma. Mai kore duwin nan baban gida haskensa ba na wasa ba. Mai arzikin mutane har da matasa ba na wasa ba. A giwa dabbar wahabu mai darajojin yan mutan baya. Samun kamar sa wannan zamani sai an dade ana kwance. Ka sha dubun mazaje zakin ka fito da wasarki. Ga kan da garki kurman dutse taka a lafiya sarki. Duba a baya duba filmomuni ne mawakin ka. Ga tambura na dubo baka ba dan ganin idanu ba. Kwanta makiya duk sun gaza in ka taho tabun sai sun matsa.
kirjin ka babu mai iya bangaza juya a gaba juya baya ga sha dubun mazaje zaki in ka fito da wasarki ga kan da garki kurmin dutse taka a lafiya sarki ba dan yan bakin ciki ba mota za na hau da matata sannan in haka kan su tiyare sai garin macen gora Allahu ka tsare mu ka sa rayuwar mu alkhairi dukkan abin da kai mana zabe shi muke nufi sarki a taka a gaba taka baya mata ku dauki rame ya sannan ku dauta bare ku yi daga sannan ku ce kidin nan yayi a gaishe ka mai mutane ga wata mai haska al'umma mai kore duhun nan baban gida haskan sa ba na wasa ba mai arzikin mutane har da matasa ba na wasa ba a giwa dabbar wahabu mai darajojin yan mutan baya samun kamar sa wannan zamani sai an dade ana kunce ga sha dubun mazaje zaki in ka fito da wasarki ga kan da garki kurman dutse taka a lafiya sarki an gona Husaina Allah ya karo girma Allah ya karo daukaka mai halin girma sunan 'ya'yansa dole in sanyawa farko Yasir na sanya ka a wakar gwarzo na sanya Yasira a cikin wakar jangwarzo bani mantawa da Yusra ne a wakena sai Abba Abubakar mai sunan baba na sanya ka Allah ya karo girma ƴaƴan baban gida direba gaisuwar ban girma Allah ya karo kima sai abokaina ka san sanya ni Bello Moma mai waka farko na sako Alhaji Usman mai dubu mai kyauta dubu mai hali dubu kyauta idan yayyo maka hannu ba zai iya daukawa Alhaji Usman mai dubu Allah ya karo girma da daukakawa sai Adamu kai ma a dole in sanyawa mun tare dogo kai ma dole ne na gaidawa Oga yaro kai ma dole ne na sanya ka Shehun Yunusa da kai na sa a wakar jangwarzo shagon ta gaye kai ma ina yaba ma Faruku babu ka kai ma a gaida ka Yula na gora kai ma jinjina nake yi ma Malami gora ga gaisuwa ta nan Malam Murtala kai ma ga gaisuwa ta nan Mustapha na Nafisa ga jinjina da ban girma Zubairu dan ja kai ma ga jinjinar girma Yalo mai shayi kai ma dole ne na sanya ka Da dan Halima shi ma ba na mantawa ba Isa dan Illela da kai dole in sanya Dan Maradi kai ma kyautar ka ban raina ba Maciji dole ne na sa a waƙata ne Isa mai jallabiya ina ta gaidawa Oga mani kajeji dole in sanya Abu na Malisa dole ne da kai in sanya Kabiru dare shi ma yana min kyautar girma Duk wanda ban sanya sunansa wannan wakar ba Su jira waka ta gaba tana zuwa ita ma Kallama mona jinjina ubangidana Alhaji baban gida dubu jiran guda kake direban direbobi Allah ya ƙara ɗaukaka amin